لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. بارك الله فيكم، السلام عليكم ورحمة الله. درس الدين قبات المنصية كرسان آية تقريبا 57 cikin wannan sura mai albarka suratul a'raf yau kuma za mu tashi farkon aya ta 158 shine malam ke cewa walamma ukiya ko walamma hakama fi kitabaini min nu'uti rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wa sharafi man ittaba walamma hakama fi kitabaini yayin da ubangiji ta'ala ya hikaito mana abin da ke cikin littafin guda biyu sune at-taura da injila min nu'uti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam na abin da ya kunshi sunfofin annabi sira da abin da tabbata gare shi wa sharafu man ittaba da matsayin wanda ya bi yayya gare shi wa jahal khitaba ila annabi sallallahu alaihi wa sallam ya amuru sai kuma Allah zai fuskantar da zance zuwa ga manzon Allah sira da abin da tabbata gare shi yana umartar sa da tsibi bayani anna tilka sa'ada tare da concession bayanin cewa lallai wannan babban rabo ghairu muftasati bi ahlihi ba wai ya shafi wanda suka yi aiki da attaura da linjila kadai bane ba bal hiya shamilatun li kulli man ittaba ma ihtisasi risalati kulli rasulin bi qawmihi wannan rabo na riko da addinin musulunci ba wai ya takaitu bane ba kan waɗanda suka yi riko da bisharar da attaura da linjila suka yi game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafi dukkan mutumin da ya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko baya ɗaya daga cikin mabiya waɗanda suka tafi biyu an gane ku ma ihtisasi risalati kulli rasulin bi qawmihi tare da bayanin kowane manzo ake bance shi zuwa ga mutanansa sai ce wa irsalu musa ila fir'auna wa qawmihi ما أنه غير بنو إسرائيل فليس بغريب أن يرسل الله محمد أن يرسل الله محمدا إلى جميع الناس العرب وغيره كما أنه موسى عليه السلام أن تلوش زوا بنو إسرائيل و دكما فرعون دمتنسا كبتا و والنصوبة ساتكم بنو إسرائيل تجور أنه موسى زوا بنو سمتنا دبا بنو إسرائيل با wannan ke nuna ashe ba zai zama abun mamaki ba idan Allah ya turo annabi sallallahu alaihi wasallama zuwa ga sauran kabilun da ba larabawa kadai ba domin annabi Musa gashi annabi ne banu Isra'il tare da haka an aike shi da sako na musamman zuwa ga Fir'auna da mutanansa wanda Fir'auna da mutanansa ba abin da banu Isra'il ba ne suna cikin kibdawa ashe wannan ke nuna bai kamata ba Yahudu su yi musun kasancewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzo zuwa ga duniya gaba an gane ku fa qala ta'ala sai Allah ce أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الناس إني رسول الله إليكم جميعا الذي له ملك السماوات والأرض لا إله إلا هو يحيي ويميت فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون قل كتي يا أيها الناس يا قوم تاني إني رسول الله إليكم بمنزول إن الله هو أبليكم jami'an gaba ɗaya ba bambanci tsakanin balarabe da ba'ajami ba bambanci tsakanin fari da baki ko ja annabi sallallahu alaihi wasallam an turo shi zuwa ga duniya jami'an gaba ɗaya wa ma arsalnaka illa kaffatan linnas basiran wa nadhira walakinna aktharan nas la ya'lamun manzo ne zuwa ga duniya ni manzo ne na Allah allazi lahu mulku samawati wal ard Allah da ke da hannunsa ne mulkin sama da ƙasa gaba ɗaya la ilaha illa huwa qawma min kutabi sakajjata sai shi yuhyi wa yumit shine mai kashewa kuma shine mai rayuwa da ka fa'amu billahi bi imani da Allah wa rasulihi bi imani da matansa annabi ya kombe annabi na ya samu ya musuke da ya da Allah annabi ya yuhyi billahi wa ya imani da Allah
وكلماته كما في إيمان للتوحيد معنى إيمان لله يكي إيمان لفكوته وتعالى سنة كلمات وتمت كلمات ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم وكتي يؤمن بالله وكلماته يكي إيمان لله يكي إيمان لشكوه من الله yayin da Allah a matsayin zati da ya siffanta da sufofi na kamala wanda babu kawaya a cikin su wallau kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al bahru qawla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bi mithlihi madada walau anna ma fi al-ardi min shajaratin aqlam wal bahru yamudduhu sab'atu abhurin min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatu rabbi inna Allah azizun ba hukum wala basukum illa ka nafsin wahida inna allaha sami'un basir wato shine mai imani da Allah wa kalimatihi da kalmominsa to kalmominsa sai ka ce wato hukunce hukuncen sa na umarni da hadi duk abin da Allah ya ce ayi annabi yana riga kowa yi duk abin da Allah ya ce a bari annabi na riga kowa hanwa sallallahu alaihi wasallam wannan shine cikakken yin imani da Allah da kalmominsa ko kace wanda yake imani da Allah da sunfofinsa da kamala duk ayar na iya daukar haka wi imani da Allah da manzansa annabiyil ummi annabin nan da ya sami ilimi kai tsaye daga wajen Allah wanda bai da malamin da ya karantar da shi allazi yu'minu billahi wanda yake imani da Allah wa kalimatihi da kalmominsa wanda bai da wi da a gare shi dai imani da shi kadai da soyayya gare shi ta zuci kadai ba sa wadatarwa dole sai mutun yayi biyayya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wattabi'u da haka ku yi biyayya gare shi la'allakum tahtadun dan ku zanto kun shiryu ai tarsuduna ya kasance kun samu shiriya da kuma wanzuwa kan tafarki madinaci mala yace hadhihi al-ayatu tatawassatu siyaq al-qissati gashi wata aya ta zo ta shiga tsakiyar jerin kissar annabi Musa da banu Isra'ila an faro kissar ba kai karshen ta ba sai aka kurda wannan aya wadda take bayanin gamewar manzancin annabi zuwa ga duniya li anna masaqas surati lil ibrati domin gaba daya ayoyin da ke jira a wannan sura sun zo ne dan wa'azantarwa da kadaitarwa da tunatarwa wat tawjihi da fuskantar da mutane fa huna mawdu'u tawjihin qawi nan wuri ne da ya kamata a fuskantar da mutane zuwa ga muhimmanci yayin da aka kawo labarin at-taura da injila cewa sun kunshi sufofin annabi sallallahu alaihi wasallam ake kira ga yahudu su yi imani da shi manzan nan da allah zai yajidunahu maktuban inda hum fit taurati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar sai ya dace kafin auce nan a jawo wata aya wadda ta shafe mu gaba daya sannan a sake komawa a kara saman labarin yahudu da abin da ya gudana cikin sallallahu alaihi wasallam kun gane ko fa huna mawdu'u tawjihin qawiyyin da haka nan gurin wuri ne da ya dace a fuskantar da ayi saitin kwakwalan mutane zuwa ga imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bi munasabati tawjihi bani Isra'il saboda dangantakar zance ta zo tana fuskantar da bani Isra'ilawa ila ma sujjila fi kitabihi at-taurati wal injil zuwa ga abin da ke zane rubuce cikin littafin su biyu at-taurati wal injil wal yadu ma an-nasi jami'an ila al-iman bir rasul wal yud'u kuma an kawo wannan dan ayi kiran su bani Isra'ilawa ma'an nasu jami'an tare da ragowar mutane gaba daya ila imani bil rasul annabiyil ummi wajen yin imani da wannan annabi manzo al ummi wanda yake ummi allazi yajidunahu maktuban indahu fit tawrat wal injil wanda sun fasike rubuce cikin at-taurat da injil kuma lace thumma la na'rifu ma hasala ba'da ar-rajfati allati akhadhat rijal bani Isra'il ba mu san ba me ya faru bayan tsawar nan da aka yi da makaranta makon da ya wuce wanda ta shafi bani Isra'ilawa falamma akhazatuhum ar-rajfatu sai annabi Musa ya ce bi qala rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya ba mu san me ya faru ba wa ba'da da awati Musa haka ba mu san me ya faru bayan annabi Musa ya yi addu'ar sa rabbi law shi'ta ahlaktahum min qablu wa iyyaya atuhlikuna bima fa'ala as-sufaha'u minna in hiya illa fitnatuk tudhillu biha man tasha'u wa tahdi man tasha'u أنت ولينا فاغفر لنا وارحمنا وأنت خير الغافرين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك زوا قرشم ونا الدهر أنا مكثير ولكن في سياق القصة في سور أخرى ما لتي أما أجير ونا قصة أو أدرس سورور دبان أن الله أحياه فأدر رجبتي
Allah ya sake rayar da banu Isra'ila bayan tsawon da kake da annabi Musa alaihi salam ya addu'a sai Allah ya rayar da su faratu ila qaumihim mu'minin suka koma wani mutanen su karo na biyu suna masu imani da Allah shine abinda Allah ya faɗa cikin suratul baqara thumma ba'athnakum min ba'di mautikum la'allakum tashkurun sai muka rayar da ku bayan mutuwar ku dan ku koyi godiya ga Allah ku kuma ku saki imani da shi ولدفن ما أسر أن يتوهم من تخصص كتابة الرحمة بمن ينتبه محمد صلى الله عليه وسلم في وقته فقط بل آمن بما آمن بموسى المتضمن بذلك قبل وقته فليس بنو إسرائيل كلهم محرومين من ذلك ودوما أقول ونزلتون كيل يأي الرسوة أتكيو زكاة نتي وكبر أنك بانترها مرقبانك زيني كأي ga wanda yayi biyayya ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin rayuwarsa karkai tsammanin haka ake ni a koda wanda yazo bayan rayuwarsa koda wanda yayi imani da shi dogaro da siffar da ya gani cikin attara da injila kafin samuwarsa shi ma zai dace da rabota da yayi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bal amana amana bi Musa imani da Musa hakikani imani da Musa daidai ki dai imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dan baka yi imani da Allah Musa ta kake imani da shi sai ka yi imani da abin da zo shi cikin abin da zo shi kuma akwai bishara da zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-mutadammin bi zalika wanda ya kunshi imani da manzon Allah kamar lokacin kitin kafar lokacin sa sai ma da ce falaysa banu isra'ila kulluhum mahrumin min zalika banu isra'ilawa ba dukkan su bane aka haramta wa yi imani da Allah Musa ko yi imani da annabi sallallahu alaihi wasallam an samu wadansu sun yi imani cikakke amma kuma da yawa an samu butulu a cikin su dan Allah ya nuna mana akwai wanda suka yi imani shine za a kawo ayata daga faqala wa min qaumi musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun wa min qaumi musa lalle daga cikin mutanen annabi musa alaihi salam ummatun akwai wata jama'a yahduna bil haqqi wanda suke shiryar da mutane da gaskiya wa huwa bihi ya'dilun kuma to suna yin adalci wajen hukunci bihi da wannan gaskiyar ayyul hukumi wajen yin hukunci hukuncin su ba da Musa bayan shiryar annabi Musa alaihi salam malaki fala tahlu ummatun min khair ba wata al'umma da za a ce babu alkhairi a cikin ta koda dan kadan ne an gane ko fa minhum man masatuhum tilka ar-rahma cikin banu isra'ilawa akwai waɗanda bangare na rahama ya shafe su sai suka yi imani cikakken imani fastamarra alaiha har suka shuɗe kan wannan imani hatta amana bil rasuli annabil ummi har yanzu a lokacin manzon Allah suka yi imani da shi shine Allah ce laysu sawa'a min ahlil kitabi ummatun qa'imatun yatluna ayati llahi ana al-layli wa hum yasjudun yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa yusari'una fil khayrat wa ula'ika minas salihin hakuma yace wa min ahlil kitabi man intabahu bi qintarin yu'addihi ilayk wa minhum man intabahu bi dinarin la yu'addihi ilayka illa ma dumta alayhi qa'ima dhalika bi annahum qalu laysa 'alaina fi ummiyyin sabil wa yaquluna 'ala llahi al-kadhiba wa hum ya'lamun yani cikin su lalle akwai wanda suka imani minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma yaqulun منهم المؤمنون واكثرهم الفاسقون الذين اتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد باياتنا cikin su da kowanne suka yi imani ba dukkan su ne suka taka shine ma'anar wa min qaumi musa ummatun yahduna bil haqq wa bihi ya'dilun shi yasa lokacin da najashi ya mutu sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da sahabbai ku tashi mu yi masa sallah sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce kaifa tusalli ala abdin habashiyyin ya yi zaka imani da wani bawa mutumin habasha haka kai sallah da shi bayan tarihin sa ya nuna kirista ne kafin annabi ya bada ansa sai Allah ya saukar da aya a ƙarshen suratul a'raf wa inna min ahli kitabi la man yu'minu billahi wa ma unzila ilaykum wa ma unzila ilayhim khashi'in lillah la yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila ulaika lahum ajruhum 'inda rabbihim inna allaha sami'un basir lalle cikin ahlul kitab akwai wanda yake imani da Allah yake imani da abin da aka saukar muku yake imani da abin da aka saukar kafin qur'ani akwai baraza da suka imani wato shaida ce kan cewa na tashi yayi ne kenan ya imani da haka sai annabi musu salatul ghaib kasancewar ya mutu tsakiya har na ba wanda ya sallace shi annabi yana daga Madina yayi sahu da shi da sahabbai aka musu da haka sai aka sunnanta salatul ghaib
ga dukkan mutumin da ya mutu a wurin da ake da tabbas cewa ba a sami masa sallah ba, a wurin da ake da tabbas cewa ba a yi masa sallah ba, amma wanda ya mutu a garin da an yi masa sallah ba shin ma ya masa salatul ghaib? Maganganu guda uku na malamai wadanda suka ce kwata kwata salatul ghaib amrun mukhtasun bin nabi sallallahu alaihi wasallam khasatun min khasiyatihi, abin da yake bance annabi kadai daga shudewarsa ba wanda ya halatta ya salatul ghaib. Haka Imam Malik ya faɗa, haka Imam Abu Hanifa ya faɗa, wadanda suka ce nusalli ala kulli ghaibin sawa'un sulli alayhi aw lam yusalla alayhi, duk wanda ya mutu a ko ina ne an masa sallah ba ai masa mu dai sai mun yi masa. Haka wadanda suka ce Imam Ahmad ibn Hanbal ya dakata ce kuta ka fi, duk wanda muka samu tabbas ba ai masa sallah ba, to ko da an murne shi a nisan duniya mu wanda daga garin mu ya halatta mu masa sallah, amma duk wanda aka masa ko ba za mu yi masa. Shekul Islam Ibn Taymiyyah ya zo ta faɗa wannan zance tare da dalilai na shari'a, cewa dai a tarihi wanda annabi wasu zata zaɓi shi ne Najashi saboda tabbatuwar cewa ba a yi masa sallah, amma akwai sahabbai da dama da suka mutu ko a wurin yaƙi ko a waɗansu darurruka labarin ya zo ga annabi bai taɓa cewa ba tashi bai musu sallah ba, don saboda tabbacin an musu sallah a inda suke, don haka sai zato sunna shi ne tsayawa inda annabi ya tsaya, wa ma atakum rusulu fa khudhuhu wa ma nahakum anhu fantahu wa taqullaha inna allaha shadidul iqab, wa min qaumi musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilu balatin thumma inna bani isra'ila, sannan su banu isra'ilawa li kathrati isyanihim saboda yawan sabawarsu wa mukhalafatihim da yawan yadda suke bore da tawaye lima umiru inda irin abin da aka masa umarni ba sa biyayya, ja'alahum Allah min awwal amrihim fi musibati ta'assub al-qabli, sai Allah ya jarrabe su tun farkon lamarin su da tsabagen ra'ayin rika wani kabilanci al-unsuri wanda ke nuna wariyar jinsi, wa lam yuwahhid shawarahum, Allah bai kadaita tunanin su ba da wato su rinka ji ma juna dangi ya rinka ji ma dangi abinda dan uwa ke ji ma dan uwansa, sab sai ya kasance kowane gida ta kansu suke ba ruwan su da wancan gida, an gane ko? Wa zalika qawluhu ta'ala, wannan shine ma'anar fadin Allah ta'ala da ya ce wa qad fa'anahum ithnatay 'asharata asbaqan umama wa awhayna ila musa idhin istasqahu qawmuhu an idrib bi'asaka al-hajar فانبجست منه اثنتا عشرة عينا قد علم كل أناس مشربهم وولنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وقد طالهم بمجدت من ربط بنو إسرائيل واثنتي عشرة أسباطا أمم من ربط قبيلوا أسباط جميل نسل إذا أنت أسباط أتكين كسر بنو إسرائيل وديدي كده أتي قبائل أتكين الله wato mun daddasa su kabila kabila ko kace gidaje gidaje har gida goma sha biyu shine ithnata ashrata asbaqan umama balati badalun minhu wato asbaqan din nan badal ne na wato ithnata ashra wato ba shine tamyiz din sa ba dan tamyiz na ithnata ashra salasata ashra qa'idat tamyizin su zul tamyizin su yana zuwa ne mufradun muzakkar mufrad mansub kai mufrad mansub amma tunda aka ce asbaqan kaga jam'i ne ba shine tamyiz ba da haka badal ne na israta ashirata umaman wato ainihin al'ummato daban-daban har kashi goma sha biyu shi ne badal ce badalun min maqamu shi ma badal ne na asbat yadda asbat kuma yake badal na israta ashirata ai ja'alna asbatan mutafarriqina mun sanya su su zanto kabilu masu rabuwa da juna wanda kansu ba su haduwa kan umami kai ka ce al'ummomi ne da aka yi su a zamanna daban-daban wajen rashin haɗin kai wajen rashin taimakekeniya da juna kal umami wato kamar al'ummomi mabambanta juna fit tafarruqi wajen rabuwa wa ta'addudi da ke da duguwa wa bayyana kayfiyyat tafarriqihim ubangiji zai bayyana mana ta yaya ya rarraba su fa qala sai ce wa awhayna ila musa sai muka wahayi zuwa ga annabi musa alaihi salam izis tasqahu qaumuhu yayin da mutanansa suka nemi yi musu addu'a a shayar da su ruwa
suna cikin fari suna cikin kamfar ruwan sama sai suka ce ayi musu addu'ar ruwa ya sauka fitihi daidai lokacin da suke cikin imuwar nan sun bar Misra da su tafi Baitul Maqdis ba Allah ya jarrabe su arba'in sanatan yatihuna fil ard to daidai lokacin da suka nemi shayar da su sai shi kuma Allah ya masa wahayi ya ce annadrib bi asakal hajar dauki sandarka ka daki dutse da ita fadarabahu sai annabi Musa ya dake shi fambajasat min husnata ashrata aina sai ya bare mari na ruwa sha biyu suka bubbugo daga cikin wannan dutse shine imbajasat a suratul baqara fambajarat da al infijar da al imbijasu dun ma'anarsa daya sai dai suka ce al imbijasu akhaffu min al infijar wato shi al imbijas shine awwalul infijari wal infijari ati ba'dal imbijas wato idan ce fambajasat ruwa ya fara bubbulowa kadan kadan fambajarat wato gabaɗaya ya bude idanun kawai ruwan yana tsiri to anan an ce imbajasat dan bayar da labarin farkon bubbugowar ruwa fambajarat bayan ruwa ya kakkama wajen fitowa shi yasa idan an maimaita kisa dole akwai wata hikima kar ka ce an yi maimaita ba tare da wata fa'ida ba fambajasat min husnata ashrata aina sai idanun ruwa goma sha biyu suka fito bi adadin asbab gurgudan adadin yawan kabilarsu ko gurgudan adadin ƴaƴan annabi yaqub alaihi salam da ƴaƴansa sha biyu ne kowane da yumathilu qabilatan bi ainiha min qabail bani isra'il kamar yana wakiltar wata kabila na cikin kabilun bani isra'il kaga kinan kabilun su goma sha nawa kenan sha to sai aka rana su ko da mare bari na ruwa kowane gida sun san mashayar su shine Allah ce kada alima kullu nasin mushrabahum kowane daya cikin su sun riga sun san inda za su je su sha ruwan su ai ainuhul khassatu bihim sun san mare mare ko idanun ruwan da yake bance su malam ce wa hadha asasul khilaf bainahum wannan shine asalin sabaniya tsakanin su wa in jumi'u fi ma yati ba'd duk da cewa an har hada su cikin abin da zai biyo baya fala yastami'una amma duk da haka kuma kansu ba zai taba haduwa ba li anna shurba huwa asasul bina dan asalin sha din nan shine asalin gini kowane irin abu ko tsuro ya fito sai da sai wata sha ruwa daga kasa to asal ko da sun hadu daga baya za su koma zuwa ga asalin su na yana daga cikin abin da aka jarrabi yahudu da nasara kenan manzo Allah ce an karkasa al'ummar yahudu an rarraba su sun kasu har gida 71 nasara kuma har gida 72 biyu haka suke fasashi yana la'antar sashi tsakanin su in ga kansu ya hadu to dan fuskantar abinda suke kira al'adul mushtarak abokin gabar mu na tarayya mu duka shine musulunci to sai su hada kai minti biyar ko shida ko dan su kwanaki amma inda za su ci nasara akan musulunci kuma su kansu ba zai hadu ba har kiyama ta tashi Allah ya riga ya daddasa su ba dan komai ba saboda yawan kafircin su saboda yawan warware alƙawarin su fa bima naqadhum mithaqahum la'annahum wa ja'alna qulubahum qasiyatan yuharrifuna al-kalima 'an mawadhi'ihi ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم الا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح ان الله يحب المحسنين saboda sabawa alƙawarinsu Allah ce sai muka lalace su sai muka tsine musu muka sanya zukatansu suka zanto a ƙeƙashe har ma sun fi dutse ƙeƙashe a wani wurin ya ce fa azraina bainahum al'adawa wal baghda ila yawm al-qiyama sai muka iza muka rura wutar gaba da tashi na da rashin kwanciyar hankali tsakaninsu ba yadda za a yi kan yahudu ya hadu ko kan yan musulmi da sare ya hadu har kiyama ta tashi a haka za su kasance saboda hukuma ce Allah ke musu dan yadda suka rinka bandarewa annabawa a can baya kuma wannan shine sakamakon sabawa annabi matukar mutane na son kansu ya hadu sai su bi annabi matukar mutane ba sa son su bi annabi kuma suna son su hadu a wani wuri daban kan nasu ba zai taba haduwa ba qul atiqullaha wa atiqur rasul فإن تولوا فإنما عليه ما حمل وعليكم ما حملتم وإن تطيعوه تهتدوا التي ينكم بيش زوج ينكوا ويزبد مكامنسا كوكا سي أزرو أبي النبي كدي بامي شيهي سي النبي كوا يوازد شيهي سيجين لقدا كوا تي مزان الله لشيهي سا kan ma kun ci janiyun qadiriyun kaza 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 mu ce dukkan mu muhammadiyun in mun yi haka za mu ci amma matukar ba haka muka yi ba to sai dai a taru a ci biskit a sha shayi a watsi ce mun hada kai wannan hadin baki ne ba haka kai wai mu fito daga dakin taro mu ce
mun shirya ga takardar bayan taro wallahi kai ba zai taba haduwa ba sai an bi sunnar baban kasu sallallahu alaihi wasallam duk kwana kwana ba zai kai labari shiriwa kuke so ku bi sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam duk kabilun larabawa da rigimar su da juna fa akan koyin kurciya sai a yayin shekara 40 ana yaki a lokacin jakai kon kurciya guda daya an fasa wata kabila sai a shekara 40 ana yaki gadara din da sun ma shekara su 100 kuma ya halarci yaki so 100 duka a hadisin shekara su 40 shekara ya bata yaki saboda rigima da juna amma da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo sai aka ce kai manta da kai dan kabilan Aus ne kai manta da dan Khazar ne kai manta da Quraysh ne kai manta da Banu Sa'ad ne ko Banu Kal ko Kinana ko wane ne gaba dayan ku inna hadhihi ummatukum ummatan wahidatan wa ana rabbukum fa'budun gaba dayan ku watsar da komai al-a'rab yare da al'adu duk watsar ku zo ku bi qur'ani ku bi hadisi sai suka watsar sai suka bi qur'ani suka bi hadisi sai suka zama al'umma guda daya wa allafa baina qulubikum law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta baina qulubikum walakinna allaha allafa bainakum innahu azizun hakim shine tafarkin da kuma shine na yau baya canjuwa da canjuwar zamani dan wanda ya saukar da tafarki shine mai zamanin mai kowa mai komai abinda mutanen farko suka bi suka ci nasara dole na karshe su bi din suna son nasara amma in mu kaucewa tafarkin su babu yadda za a yi musu nasara hadin kai qur'ani da hadisi ba wata dabara ba cewa a to shikenan mu daina zargin juna mu daina zargin juna ya za mu daina zargin juna bayan kowa baya kan juna yanzu mutum da kan bidar sai ka ci daina zargin sa ma'ana ka yadda wani ya zama kishiyar annabi shine ma'anar abin da ka faɗa da baki wanda kan bid'a ka azage shi ai kai ake so ya hadu a bari daular musulunci ta kafu bayan ta kafu a warware wannan matsalar ba za ta kafu ba har kiyama ta tashi a wannan tsari a wannan tafiyar ba za ta kafu ba dole sai an koma tafiyar farko kitabullahi wa sunnatu rasulihi muhammadin sallallahu alaihi wasallam qur'ani hadisi shi mutanen farko suka bi suka ci nasara haka kuma har kiyama ta tashi ita ce hanyar nasara guda daya Allah shi mana gaba amin قد علم كل الناس مشربه الله جل وزلنا عليه الغمام ينا دا cikin abin da muka nemi ci bano Isra'ila da shi mun yi musu inuwa ta girgije ditti lokacin da suke cikin wannan demuwa min harri shams saboda tsananin zafin rana sai muka yi musu inuwa da girgije wannan ni'ima ce wa anzalna alaihimul manna wassalwa sannan kuma muka yi musu inuwa muka saukar musu da alman wato darba wani abin sha bai kama da zuma wassalwa kuma muka saukar musu da ya'yan hila malaji huma at-taranjabin wa at-tayr az-zamani wa al-madh shine at-taranjabin ayaran wasu larabawa kuma at-salwa shine at-tayr az-zamani wadan suna ce masa zamani bi takfif al-mim bi wa mim dinnan rakba shadda kenan kabar ta ba shadda ba zamani ba zamani wal qasri sannan kuma zanto suna ne maksur wa qulna lahum sai muka ce da su kulu min tayyibati ma razaqnaka a cikin suratul baqara kulu wa shrabu min rizqillahi wa la ta'sau fil ardi mufsidun ma anar dai ce ku ci daga cikin dadan al'amuran da muka ta min at-tayr wa as-salwa na irin shi at-tayr irin da kuma as-salwa thumma la ta'addu kar ku ci za ku ketare abinda aka halatta ilal muharramat zuwa abinda aka haramta fanan takimu minkum in kuka haka Allah ce sai mu danke ku da azab ma'anar ayat shi ne kulu min tayyibati ma razaqnaka can kuma kulu wa shrabu